Batun baiwa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje matsayin farfesa a jami'ar East Carolina ta Amurka ya tada kura a Najeriya, musamman a kafafen sada zumunta. Mafi yawa masu tsokaci na yin tambaya ne iri ɗaya kan wane ne ya baiwa Ganduje wannan matsayi, tunda jami'ar da aka alakanta da bada matsayin ta musanta yin haka. Jami'ar ta ce babu wata magana mai kama da wannan tsakaninta da Ganduje, kuma takardar da wani ma'aikacinta ya aika wa gwamnan bata samu amincewar mahukuntan jami'ar ba. Wannan abu ya fusata gwamnatin Kano da shi kansa gwamna Ganduje, abin da ya sanya suka nemi jami'ar ta bayar da haƙuri, sannan a hukunta malamin jami'ar da ya bayar da mukamin wanda ya yi yunkurin kunyata gwamnan. Tuni hukumar jami'ar ta nuna takaicinta kan batun. Tun da farko sakataren watsa labarai na jihar Kano Abba Anwar ne ya fitar da wata sanarwa da ke cewa jami'ar East Carolina a Amurka ta ba Ganduje matsayin farfesa sakamakon abin da ta kira ƙwarewarsa wurin gudanar da mulki na gari da kuma inganta rayuwar al'umma. Daga baya dai an gano wani mutum mai suna Victor Mbarika ne ya aika wa Ganduje wannan wasiƙa da jami'ar East Carolina ta Amurka ta ce bata san da ita ba. Shin wane ne Victor Mbarika? Victor Mbarika wani farfesa ne a Amurka ɗan asalin ƙasar Kamaru, kuma yana koyar da harkar sadarwar zamani a cibiyar sadarwa ta jami'ar East Carolina. Daga shekarar 2004 zuwa ta 2020 ya koyar da irin wannan darasi amma a jami'ar Southern Carolina. A wata makala da farfesa Faruk Feroge ɗan Najeriya da ke koyarwa a wata jami'ar Amurka ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce Victor Mbarika shi ke jagorantar duka cibiyoyin biyu. Ferogi ya bayyana wasu kalmomi da Victor Mbarika ya yi amfani da su a wasikar da ya aike wa Ganduje, waɗanda ya ce ba haka ake amfani da su a jami'a ba, musamman a jami'o'in Amurka. Ferogi, wanda ya shafe kusan shekara 20 yana cikin harkokin jami'a a Amurka, ya ce an yi manyan kurakurai a turancin da aka rubuta, banda kuma ainihin harshen da aka rika amfani da shi da ba daidai ba a wasikar. Ya ce hakan ya kamata ya alamta cewa ba ta gaskiya ba ce. Tun kan gwamnatin Kano ta fitar da sanarwa kan batun. Ya kuma kawo wata waƙi'a makamanciyar ta Ganduje da ta faru akan tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya Ike Ekweremadu a baya. Mbarika ne ya bashi matsayin farfesa kuma malamin jami'a da zai rika zuwa yana koyarwa lokaci zuwa lokaci a jami'ar Southern Carolina a lokacin Mbarika na jami'ar. An yi amfani da salon magana iri ɗaya cikin wasiƙar da aka aika wa Ganduje da wadda aka aika wa Ekweremadu a wancan lokacin. Kuma duka Victor Mbarika ne ya aiki da su saboda shi ke jagorantar cibiyar ICT ta duka jami'o'in. Shin akan su Ganduje aka fara? Bayar da matsayin farfesa ko dakta ga manyan mutane ko 'yan siyasa a Najeriya daga wasu jami'o'in ƙasashen waje ba sabon abu ba ne. Har yanzu dai ba a san dalilin da ya sa Victor Mbarika ya aike wasu Ganduje wannan wasiƙa ba, amma jami'ar East Carolina ta tabbatar da cewa naɗa mutane farfesa ko dakta ba huruminsa ba ne.